الشافعي. Ka riƙe tsaga da ake rubuta shi yana da duhu a sama,
ta ganda yake rubuta shi yana da dubu biyu a sama, ba ganda yake rubuta shi yana da dubu daya a ƙasa. Duk inda ka gan shi na ka ɗauko shi ɗayan shi aka rubuta mashi za ka gane. Amma kada ya zamanto ka haddace misali alif ba ta ta har ya, za ka iya kawo su da kai ma. Amma idan aka ɗauko wani harafi guda ɗaya daga ciki aka rubuta ma, ba ka san wani harafi ba ne. Yanzu wannan ba ka iya su ba ke, ana so ka iya su ne. Kowane harafi ka riƙe shi yadda yake, yadda ake rubuta shi. Sannan abu na gaba kuma, kowane harafi yanzu muna faɗan sunan shi, to yawancin harufan a faɗan sunansu sautinsu ne yake fara fita, asalin sautinsu. Yanzu misali wannan da muka ce alif, a, a shi ne sautin harafin, amma alif sunan shi ne, a sautin shi kenan. Wannan kuma da muka ce ba, ba, ba dinnan shi ne asalin sautin harafin, ba kuma sunan shi ne. Ta, dinnan shi ne sautin shi, ta shi kuma sunan shi ne. Ta shi ne sautin shi, ta shi kuma sunan shi ne. Idan ka riƙe abu a haka, idan aka zo misali wasula, yadda za ka yi ka haɗa wannan bakin ka tayar, to zai ma sauƙi. Idan aka gaya ma shi wannan wasalin a matsayin kaza yake, wannan wasalin a matsayin kaza yake, wannan wasalin a matsayin kaza yake, in ka san sautin harafin ka san yadda za ka furta shi. Saboda haka sai a dinga lura da sauti na kowane harafi. Za mu je harufa da za mu ƙara yau, wanda yau ma insha Allah za mu ƙara harufa ne guda hudu. Misali ka zo cewa
hannu sai ka ce hannu hannu za ta ce wannan wani bakin balarabe ne kuma amma hannu shi ne hausa hannu da ha ba mu da ha sai ha shi ma ha ba mu da shi ha ba za ka ce ha a sake ba ha ha shi ma ana sarrafa shi ne a makogon kusa da baki nan kamar dai mutum zai yi kaki haka haka harfe yake fita daga inda kake yin lokacin da kake suka fitar da kaki kake sa ƙarfinka ga wani ake sa ƙarfi a fitar da wannan harfi na ha bayan haka kuma bayan an fitar da shi ana so kaurara shi karkace mishi kawai ka karkace ka kawai sai ka dan wannan dunkule bakin kaka ya zama yayi kauri harfi ma'ana sai ka ce ha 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 karkace ka ha na'am sannan sai dan shi muna da shi da na'am din na karanta sai a ni har yanzu ne muna karkashin darasi na farko ne wanda shine hurufun hijai mufrada ya kamata kowane darasi a yi sunan shi jim jim ha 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 dal dal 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 a karanta mu jim ha ha dal jim ha ha dal jim ha ha dal wannan fadin har yanzu ai kokari a ga inda baki na yake ha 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 dole sai ka dan kumbura bakin ka ka kafin sai fita da kyau ha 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 yau kara ce ha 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 jim ha ha dal jim ha ha dal dal abu na gaba kafin mu karkare shi ne kowane harafi yana da sunan shi sunan harafi din nan ana so ka riƙe shi da sunan shi yanzu misali harufa da muka yi jiya wannan sunan shi alifi ko alifi to haka ake so ka riƙe shi sunan shi alifi kada wata rana zo a rubuta ma wannan a ce ma me wannan sai ka ce ali a kaga a sautin shi ka faɗi daidai amma baka faɗi sunan shi ba haka wannan sunan shi ba ba ko ba haka sunan shi ba in aka rubuta ma wannan aka ce me sunan shi sai ka ce ba ba baka faɗi sunan shi ba dole sai ka ce ne ba ba haka sunan shi yake haka kuma da zaka ce sunan shi bi kaga ka faɗi sautin ai amma sunan shi ba haka yake ba ba din nan shi ne sai wannan shi ma sunan shi ne ta ta haka sunan shi yake kada a ce bi wannan ka ce ti ko kuma ka ce sunan shi tu
wannan ba sunan shi ba ka faɗi sautin amma ba ka faɗi sunan shi ba haka wannan shi ma sunan shi ta idan ba ku da salon karanta wannan harufa guda uku ne duka ɗaya ne da ba ko ba ta sa wannan ne bambanta shi me shi alif to haka sunan shi sunan su kenan sa'annan wannan shi kuma sunan shi ya bambanta da waɗannan guda uku ne shi wannan sunan shi jim yanzu da za a rubuta ma wannan a ce ma wannan wani harafi ne sai ka ce ja baka faɗi sunan shi ba sunan shi jim ne jim haka sunan shi yake saboda kan ka ce ja ba haka sunan shi yake ba jim wannan shi kuma ha kaga shi ya dace salon karanta shi da wa'annan ba ta ta jima ha ko ha haka wannan kha shi ma salon karanta shi ya dace da wa'annan ba ta ta kha kha shi ma ha kha ba ta ta salon karanta su daya sai wannan dal dal kaga shi kuma salon karanta shi ya sha babban da dukan su wannan shi dal asali dalun ne kada manta da bayanin da nayi asalin shi dalun ne wanda suka dan yi zurfi bayanin da nayi jiya nace wannan asalin sunan shi haka in aka ce ka rubuta sunan shi alif ko alif amma muka ce ya ake karanta shi alif za ka ce tunda za ka tsaya akan faɗin nan sai ka ɗaure shi ko to haka shi ma wannan shi ma wannan asalin shi in aka ce rubuta sunan shi aka sunan shi dalu dalu ko to amma tunda za ka tsaya akan shi sai ka ce dal sai ka ɗaure lamɗin nan saboda wannan haka ake karanta shi kamar yadda na gaya kai tsaye shi yana tafiya da karatun Qur'ani kamar yadda ka zo qul huwallahu ahad asali ahad ne amma sai ka ce ne sai ka ce ahad sai ka daure dal din nan saboda zaka tsaya akan dal din to haka shi ma wannan idan ka zo karanta shi sunan shi dalu ne amma tunda zaka tsaya akan lam sai ka ce ne sai ka ce dal haka ake karanta dal shi saboda wannan sunan shi jim ko ina ka gan shi haka sunan shi ke jim wannan kuma ha wannan kuma kha wannan kuma dal yanzu da jiya ne mun yi harufa guda takwas wani sati in Allah ya kai mu watakila mu yi harufa 16 ko harufa 16 to idan ba kai kokari lokacin da ake kariki ba yanzu za mu yi gani kamar wasa ne sai muna rena shi harufa guda hudu sai ka tafi sai kamar da mishauka ko to yau mun tara guda takwas in ba ka rike shi ba kafin wani sati sai ka tara 16 sai yanzu ya zama to rike shi ya zama aiki daga jiya da muka rubuta guda hudu kada ka kwana sai ka rike su rikewa mai kyau haka yau da mun tara guda takwas nan kada kwana sai ka rike su rikewa mai kyau wanda sai ka bude wani gefe ma a littafin ka sai ka rubuta ɗaya daga ciki sai wannan kaza ne wannan kaza ne mana zama to ka rike kowane harafi a ɗayan shi da kyau an fahimta wannan shi ne abin da ya kamata a kula da shi sa'an nan daga ƙarshe yadda ake rubuta su wannan harufa guda uku ne idan ka kula duk yanayinsu yanayin tsarinsu ɗaya ne abun da yake bambanta su shine ihu wannan haka yake kun ga daga inda yake ɗaukowa daga rubutu akwai daga kowane harafi daga gani akwai daga inda yake ɗauko shi ana rubutawa daga nan sai ka ɗanɗaga kaɗan sai ku yi haka sai wannan ya kan saukar da shi yanzu kaga akwai wani ɓangare ne yake sauka ƙasa kenan ko to wannan duk ƙa'idoji ne na rubutu a cikin harufa akwai harafin da wani ɓangaren shi yake sauka ƙasan layi
wannan harufa guda wanda din dukan su akwai wani bangaren su idan sun dai ne a tsaye da suke saukar kasar layi haka daya shi ma haka dan shi ma haka kaga dukkan yanayin rubuta su dai ne abin da ya bambanta su shine wannan yana da digo a kasa wani zai ce a tsakiya ko a kasa ne saboda asali wannan saboda yana nan shi dai ne ko ya ka dashi wani sai za ka samu jin a rubuta shi haka wannan shine asalin shi yanzu in aka yi haka digo mai na zaka ce yake kenan yana kasa ne ko to saboda haka yanzu wannan jin din digon shi a kasa yake to sai ha shi kuma ha ba shi da digo haka ake ganin shi sannan sai kha kha shi yana da digo a ina a sama wannan shine kai abin da ya bambanta su amma salon rubuta su haka ne yake to sai da dashi kuma daga inda yake dauko shi wani rubuta daga nan ne daga nan sai kai haka an gani wannan karka kai shi can tun daga sama ka dinga ka jawo shi a daga tsakiya haka nan na layi sai ka kawo shi wannan kuma sai ka aje shi dab layi ba a rubuta da a irin wannan rubutu da haka da yi wannan ya yi v koyaushe duk kof ake kof ake mishi kof shi ne haka da ɗanyi nan ɗin ya ɗanyi wannan baka a hausa ko baka ya ɗanyi baka haka haka kar ya yi haka don kun ga a rubutun alo ina ga haka ana iya rubuta shi haka ko ana iya rubuta shi haka to amma a wannan ba a rubuta shi da da wannan da ya zama kaman kibiya kaman bakin kibiya ko ta baya ana rubuta shi ne ya zama kaman baka bayan shi ya zama kaman baka haka ake rubuta da kaman da na faransa da ya kokari duk lokacin da muka yi darasi sai kai balance din shi yanzu wannan ku dauka a matsayin littafi haka matsayin littafi da sai ka je ka cika shafin nan gaba yanzu in aka farko wannan guda hudu din nan sai ka tsallake layi ɗaya sai ka zo ka kai wannan anan kai wannan anan kai wannan anan kai wannan anan har ka cika wannan shafi guda ɗaya wannan zai taimaka ma wajen rubutun ya yi kyau bayan haka kuma zai taimaka ma wajen riƙe harufa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka ci kai tambaya سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الشاطبية